idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda ko da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Bismillah Allahu akbar. Malam Aziz ka da ikama. Ina tara malam ba musallam cigaba. What? Malam Aziz da Allah ta mana da ikama musallam. To. Man Suleiman, ni zaka tozarta a masallaci cikin bainar jama'a. Ka ga littattafan nan tun daga risala. What? Ha amma, ha iza waka, hannun babu wanda babu cikin kannan nawa. Shin Qur'ani ne kake tamaka da shi ko a dauko Qur'anin a bude tsakiya a sake rufe shi sannan a karanto abin da ke ciki. Ni da nai zamani da malam Bil'amma dan Ba'ura ka gaya mini karatu. Man Suleiman sallan nan yau bani ta a masallacin ka kaga wucewa ta na tafi.